dan Allah ina son ka bashi kudin nan, ka ce wani pants dinsa ne yana mungun burge shi, shine ya masa wannan alherin, kuma baya so ya san ko shi waye. Sannan kuma kai baka san shi ba, kuma baka ma san a ina yake ba. Dan Allah ka rike min alƙawari. Karki da mu. Insha Allah wannan amanar dai kan ba za a samu matsala da ita ba. Nagode. Wannan 10,000 ne, naka ne. Ka saka kati. Sai mun yi magana. Kai. Ki ce yau za a raga shi kenan. Kai. Hey, how far now? Where are you? Ah no, jira ni kawai, jira ina wannan gurin ga nan zuwa. Ta fado ne fa. Jira ni kawai ga nan zuwa. Okay. Tace tura mini kati in yusuf na hada kaba da yamma na tura wanki, wanki. Wai ba ta zama a hostel. Sai tace mun mu hada, okay, okay. Tace mun tana da followers, da na duba Instagram sai na gansu wanki, wanki. Hello baby, zo ka kaini shopping, wanda sisi kawai sai na amsa okay, okay. Bari in kira aboki na MJ, hello aboki na zo ka bani wanki. Wanke, oke, oke, zo ka tafi wanke. To amma dai yanzu kin gane dai abin da muka yi. Eh, na fahimta sosai. Yanzu abin da zai faru shi ne. Konko. Baza. Yale. Kai kuma ka ji sai kira na kake yi. Ina ina kuma tare da kai muka fito daga aji. Karka damu, dama shi wannan mutumin kawai damuwansa idan Allah ne, ba ma wai yana neman wani abu bane a gurinka, ko kuma yayi dan wani abu kawai, shi haka kawai yana son taimakawa. Allah wato shikenan, yanzu kai bari in ya gama da ka. Amin. Karka damu, karka damu, mun ina da shi, ni mai kara mani, na sai ka sani ba wai na sai saboda hadan da ake ciki, duk da haka ni na dan manna wanda yake. Allah mutumi da kai, kai ce kawai za shi gurin nan, wallahi nake gama ba ya mana ku dai ba zaba. Naji ba ce da kai ba na ji ko ba haka ba, amma ni magana da nake muhimmin magana da nake so duk to man da shi a fili. Ya kai Alhaji, bayan na dawo daga gida, maman Salim sai take gaya min cewa Salim ya ga Maryam yana so zai aura. Da naji wannan magana, naji to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, sai na nemi ka mu tattauna cikin kwanciyar hankali. Don Allah. Kuma kaga su suka ga juna, suka ce suna son juna da su yi aure. La la la. To alhamdulillah. Tunda har shi ne da ita suka haɗa, suka haɗa kansu, suka ga ya kamata ai wannan abun, to komai yayi daidai, komai yayi daidai. Barin ga maka, wallahi ba wani abu ne yasa nake maka magana ba, saboda ba dan komai ba, saboda shi ne ya ganta ya kira ta, yayi mata maganar soyayya ta ansa masa, haka ko? Ta magana zuwa kwana gidan su ke an gama, an gama ba wani abu ne kuma da zake bukata, kuma saboda haka nan yanzu abin da zan gaya maka ma yanzu a kai shi ne, saboda a ce yau ita ce ta je, shi ne ya je ya same ta, har su kai magana ta ce ta yarda. Kuma sai na ga ka gaito da su da kansu ne suka bin juna zuwa haka.
Ikon Allah. Kaka ne wannan magana yayi daidai. Ka gane da ya ganta shi yaje yana magana ya ce yana santa. Hatta ce tana san shi magana ya kare ba ruwan mu ba mu ka da su ba. Su suka ta kasu kuma aure mai kyau da mashi muke su. Kaga yawa. Kaga wannan ya zama na tona mai na kamar yadda Hausawa suke cewa. Wai dan kadan da kan daka shi kan daka. Ba abin da za a rage ce ubangiji Allah kadarta dai a yi lafiya a kuma gama ka gama lafiya to Alhaji na gode kwarai da wannan zumunci Allah ya saka kwarai kuwa wannan ai magana ai an yi an gama Allah ya saka wallahi wannan an yi an gama dama tan akwai abin da ake muke dubawa a hanya shine kar ka zo ka hada yaro da yarinya wanda ba a san me yake tsakanin su ba ba a san me yake cikin magana ba Abai zo a zo a ji kunya tun da yaro da yariya su ga kansu da yayi su kada kansu shikenan Allah ya saka da alheri wannan abun sanda neman farkin alherin sa sanda neman farkin alherin sa kaji ai wannan ai abu ne mai kyau yawa to daga nan kuma ya aka kare na kan sai idawa masu mutunci da ido da kabar kallon su kabar kallon su tanjiye ka ciyo amma ne kana jin me nake faɗa ko mama na waya kike ta yi tun dazu mami zan yi baka na gama ai mami wani abin alkhairi ne yake shirin faruwa a gidan nan nace bari in zo miki da albishir magana bakin gawa na dazu ya zo ba to maganan auren ki da Salim ne ya kawo shi aure na Umma ko kuma me kuka ce musu? Me za mu ce mishi? Mama na ba abin da muka ce musu mun amince yana kuma murna shi mahaifinki da wannan. Saboda haka ni babu abin da zan iya cewa akai ke kin sani. Ni wallahi umma ba na san shi. Ni ban taba kallo mai yayi Salim a matsayin miji saurayi ba ko wani kallon soyayya ni ba na san shi. Ni umma akwai wanda nake so dan Allah kikira suke ce musu ni ba na san shi ne yanzu ke kin san kina da wanda kike so baki ga ya mana ba ai da tuntuni ma ba a yadda an amince musu ba da alƙawarin da yanzu aka dauka da ba za a yi ba da an rushe shi tuntuni ke kin sani me yasa baki ga ya mun ba yanzu kan ai ya riga ya kure ke kin san halin mahaifinki sarai daga ni har ke ba za mu sha ta dadi a hannun sa ba in na je mishi da wani magana da ba dama can kin san abin da kike so shi ne ba ki ga mana tantance ba kuma ai ina shirin ga ya mun kun ke dan gashi kin dai san alfahari kike amma dai ba mun farki ki tunani ki kara kuma dan Allah sai mai ya faru yawwa
har za ka fita? Zan fita. Na fita. Ke, ka ina wani yare? Wallahi Maryam ma ni ban ji motsin ta ba tun da na fito. Ina ga fa bata ma fito ta yi shirin makaranta ba. Bata shirin makaranta ba kan nan wannan maganan batun yaran batun auren nan? Alhaji mun riga mun yi magana da Maryam. Ta ce min akasari ma akwai wanda take so. Ita na tambaye ta nace to tun da ba kya san wannan wa kike so. Ta ce min ta kwarai ta min bayanin komai jiya. Ni ba ta yi magana ba. To dama na fito ne akan dama in da dama in gaya maka. To shikenan. Ke ta gaya wa. Mamana. I'm dead. Nazo in miki magana ne wanda zan tambaye ki magana da shi dacewa wanda za a yi wato abin da ya kawo nuriki so nake yanzu mai magana wanda ki ba wani hayaniya a cikin magana ne kwantaccen hankali nace ya ake da maganan batun son wannan yaron da aka yi miki magana shi Dad, wallahi ni ba na son shi akwai wanda nake so. Ba ka san shi. Ina miki magana ina tambaye kina ga mun ba ka san shi. Ina tambaye kina ga mun ba ka san shi. Lalle kuwa ba ka san shi. Eh? Ke babata da na gani ina kira ki babata muna zaune ki lafiya na biyo ki ne lallabe ki mu gama magana na lafiya da yadda ki komai da komai ya tafi amma yanzu kin daga mana hankali kin ce ba kya san shi to ba wannan kuka lafiya ce ba wallahi barin gafa ki magana koda kukan jidi zaki Allah sai ki aure shi. Shi zai aure ki. In daga wannan magana ba zai yiwu ba. A daga wannan zancen ba zai yiwu ba. Ka daga miki gaskiya. Ka daga miki gaskiya. Ke. Ke. Kai. Wanda ya cito da ni kowa cito da ni wanda dai ya cito da ni ya sha ba alhaji sai dai inna lillahi wa inna ilaihi me kuma ya faru kuma yanzu da ka shiga kalen da ita ta saya na sayar mata ta tare abin da ke newa ai fada ko to ta tare ta da fada barin ga miki rigima kuma alhaji je da fasa din da muka magana ta ga mun magana banza da yanzu ka ba da abin da abin take fada muke da Alhaji ina gaya maka kullun addu'a shine maganin wannan abin. Haka ne. Ba fada nan ba sai kai labari. Fada ba sai kai labari. Kai da baki kike fada ba sai kai labari ba. Wallahi fada ne bai kai labari. Fada ko shine bai kai labari. Wallahi ba ni ba za ta aure wanda ce ta za ta aura ba. Ku ka mata yaro na kirki dan arziki ta ce ba za ta aure shi ba sai ta je ta aure wannan. Ku take kin yaro. Allah ya baka hakuri. Dan tafi waje sai na dawo. Allah ya tsare ka je ka kwantar da hankalinka dan Allah Maria oh ya bye let's bye come up you get down let's bye oh ya bye let's bye yanzu yayi auren za su yi mata wallahi ka ta ga mu ta ce mu aure suke so su yi mata
To yanzu menene abin yi? Well, wallahi ni kaina ma ya kulle ban san menene abin yi ba. To ko in je gidansu in duba ta ne? No, bai kamata a ce kin je gidansu ba saboda irin wayannan abubuwan da suke faruwa a yanzu. Kuma na ji tana ta kuka. Abin ya ban tsoro sosai. Da kaman a ce mun san abin da yake faruwa, ba mu san ko da wani matsala ba. Hello? Me ya faru ne ina ta kiran wayanki kuma baki dauka ba? Ina cikin makaranta, kin shigo ne? Dakata. Da Allah ki daina daga hankalinki, ba na so kina tada hankalinki akan irin wannan abubuwan da suke faruwa, kin gane? Ya kamata a ce kin kwantar da hankalinki kin samu nutsuwa. Eya, kin sha magani? To shikenan, Allah ya baki lafiya. Ni ma yanzu ina so zan tafi studio, akwai aikin da ya kamata na daura. Za mu yi magana. To Allah ya kara sauki. Kin ji wai kanta ne yake ciwo? Ayya Allah ya sauke. In na tashi zan je har gida in duba ta. Well, ni yanzu kin ga studio zan tafi. Akwai aikin da ya kamata in daura, so in kin gama kawai ki tafi gida. Za mu wada gida. Za mu yi magana. Let's fight. Come on, people, get down. Let's fight. Oh yeah, fight. Let's fight. Jigga, muna rawa muna jigga. Aya ya ya jigga. Hey, yarinya ta iya jigga. Aya ya ya jigga. Hey, muna rawa muna jigga. Aya ya ya jigga. Hey, yarinya ta iya jigga. Aya ya ya jigga. Zaki jigga. Baka fiya ba ina tuno kaman diga. Shayin ya ji madara kuma akwai sugar. Wasan ya fi karfi ma kira ta La Liga. Ha, your body on fire. Rawan anogo taya. Mai zamani ina mai laya. Suna juyawa kaman wani taya. Kawa kaman wani taya. Kai. Gaskiya wakan nan ta yi kyau. Allah. Wannan wakan ba yanda ba za ka shiga da ita ba. Allah mutum ya. International ne. Yi mu playing ɗin ta yanzu, yi mu playing ɗin ta yanzu. Yawa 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 Larabe Adam Zango ne ba sauye ai lamba daya Prince Production jigaba jigga eh muna rawa muna jigga aya ya ya jigga eh yarinya ta iya jigga aya ya ya jigga eh muna rawa muna jigga aya ya ya jigga eh yarinya ta iya jigga aya ya ya jigga zaki jigga baka fiya ba ina tono kaman diga shayin ya ji madara kuma akwai sugar wasan ya fi karfin mashira ta La Liga your body on fire rawan anogo taya mai zamani ina mai laya suna juyawa kaman wani taya your body on fire rawan anogo taya mai zamani ina mai laya suna juyawa kaman wani taya jigga eh muna rawa muna jigga aya ya ya jigga eh yarinya ta iya jigga aya ya ya jigga eh muna rawa muna jigga aya ya ya jigga eh yarinya ta iya jigga aya ya ya in ba mu kawai a hura tashi muna ta basu kashi magai mu ba mu fashi too much money in the bank ba abun mu bashi eji ina iya naushi bloody na da zafi zafi har ya fi gaushi jijjiga sai mu zuba miki nera tattara muka waka muka rera sakkara to ai dole mu yi cara mun yi zarra mun fasu a baya su ko su makara dance like I do do as I do focus baby dance on na na like I this like I that baby I go give you banana na jijjiga wannan rawa ne na masu jijjiga pa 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 kamar bindiga sweet sugar ba wani jaga jaga mune muke cinye city har da kauye your body on fire rawan anogo taya mai zamani ina mai laya suna juyawa kaman wani taya your body on fire rawan anogo taya mai zamani ina mai laya suna juyawa kaman wani taya
jijjiga muna rawa muna jijjiga aya ya ya jijjiga yarinya ta iya jijjiga aya ya ya jijjiga muna rawa muna jijjiga aya ya ya jijjiga yarinya ta iya jijjiga aya ya ya jijjiga muna rawa muna jijjiga aya ya ya jijjiga yarinya ta iya jijjiga aya ya ya your body on fire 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 your body on fire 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 your body on fire fire this prince of the mix ya pick it from shira tala liga your body on fire rawan anogo taya mai zamani ina mai laya suna juya wa kaman wani taya your body on fire ya kamata a ce kai wani waka na fadakarwa kaga halin da muke ciki maganan boko haram kidnappers da kuma fyaɗe da ake fama da shi ga abubuwa da yawa na jawo hankali gaskiya ne ko ni ina da irin wannan tunanin so amma the problem is that ka san abubuwan sai hankali nan ma wani lokaci da muke karewa da zuwa yi recording in ba kai din ba ma ba wanda zai zauna mu dan yi irin wannan aiki ka sani haka ne to ni na ma alƙawari in kai waka zan dauki nauyin bidiyon komai da komai Allah mutumi na sha Allah gaskiya na gode insha Allah a kai na mu insha Allah ne kuma zan yi kokari Are yin sunan bari jumawa gaskiya kamata insha Allah sai ke jin wakan ya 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 in ba mu kawai a hura tash muna ta bas cash my guy mu ba mu fash too much money in the bank ba abun mu bash eji ina iya naushi bloody na da zafi zafi har ya fi gaushi jijjiga sai mu zuba miki ne